To masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na fashin baki wanda har ila yau muna tare da Bilkisu Mahmud kamar yadda take mana fashin baki akan tafiyar mai girma AA Zaura na dan takarar gwamnan jihar Kano. Yanzu za mu dora daga inda muka tsaya. Bilkisu muna sauraron ki. To yanzu menene dalilin ki na cewa AA Zaura ya cika waɗannan abubuwa da kika lissafa cip cip? Na farko dai AA Zaura ba barawo bane, ba kuma a taɓa samun shi da abu makamancin haka ba. Kamar yaya ban gane ba. Kudin wace gwamnati ya taɓa riƙewa har ya sata aka kama shi. Haka ne, na gane. Shi da ma ɗan kasuwa ne kuma a kasuwanci ya samu arzikinsa. Kuma a jihar da ta fice da kasuwanci yake nema a sahale masa shugabancinta. Abba ya kake ganin hakan? Ni ma ban sani ba. Abba baka da amsa ne? To shikenan naji ina sauraron ki. AA Zaura mutum ne mai waina da ruwa ballantana ya samu mai. To me ya kawo zancen waina cikin maganar kuma? Abba kenan. Mutum ne wanda yake taimakon talaka da kuɗinsa ballantana aka bashi kuɗinsa aka ce taimake su. To shikenan naji. Yanzu ba mu misali. Na farko dai yana da NGOs da take kallon duk halin da al'umma suke ciki. Ya zaƙulo su ya kuma tallafa musu a duk wasu al'amura na rayuwa, kama daga lafiyarsu, iliminsu, mahallinsu da dai sauransu. Abba in takaice maka abubuwa kaɗan ne ba shi da ikon yi har sai ya samu gwamnati. Yanzu kamar su ne da me kenan? Kamar su fannin tsaro, cin hanci da rashawa, gina da gyaran ma'aikatan gwamnati, ƙirƙiro hukumomi da dai sauran makamantansu. Kamar yadda muka yi magana da ke cewar AA Zaura yana taimakon al'umma da kuɗin aljihunsa, ko za ki iya ba mu misalan ire-iren waɗannan abubuwa?